ne a sannu za su gane ka zamto ubangida ne tafiya kake kowa nuni yake magana kake kowa tsangwama yake mu kuma shauki muke mu bi gaskiyanmu Allah shi zai biya mu addu'a muke alhaji amshi yake Halifa ya fito yana murna kun gani alhaji mamman ya fito yana murna kun gani Tarazzora ya fito yana murna kun gani Ahmadu Gaban ya fito yana murna kun gani alhaji Abdu ka zamo sarki an gwagin biya mai kyawun kwalliya wasa da dariya akwai ki da kyauta kina da nagarta uwar gida zansa Zuwaira baiwar Allah ce akwai hakuri ba ku tantance kowa ya fito kun tantance ba ta kyamar ku tantance la haula la quwwati annuyar kowa ta bi su ni Musa na ku ne me zamanin ku ne mai matan garin mu ne anan ni fa zan